kwatance, na tsallake tudu har da kwari dan in taho banki zance. Ciwo na sanke har ta jini na zo ki yi min sirace, na za ki samu sai wani ruhin ke sha ma a takaice. In za a ganki tilas a ganni dan mun zarce kwatance, ga wanda zai taba ki sarauniya za ta zo a kusace. Wa za ya mini hukunci akan gidan zuciya take sace, za ki sirrika na kirge min domin amana ce. Fuskar ki in za na kalle ta da kadimi na za na huce, a ɗauke ni na da naki auka da za a gane mun dace. Zuciya ta aminta da soyayya, ki kula min da ruhi na ga ajiya. Dan ni na bincika babu yake a nahiya, mai zai sa rayuwa ta kamu da san wata ya. So ya saka ni zai zaucewa, da mutanen gari cewa suke wai na yi makancewa, akan ki ne ba ni sarewa. Da rayuwa ke ce, sirrin rayuwa ke ce. Na shige fadar ki na zauna, sarauta ki bani ki ce gani sarki ke sarauniya. So mun riga mun kulla, ni dai akan soyayya ba na batun jin kunya. Kuina ki je zambi ke wake batun sanya, ba za na bar ki ba. Zuciya ta yi harba, na zan makaho ba na gani yake zaki nunan hanya. Idan na yi rashin ki to zan yi raki, ke ce ma'adanar sirri na gida ko makaranta. A fagen soyayya za na so a ce mun ɗan gata, tun da na samu mai sharin da kuka ta zan mini mata. Da dai in rashin ki gwara ma a kai ne makabarta, abin ne duniyar in yi matarata. Idan so ya kai so, idanu suna gizo, zuciya ta yi faso, ya ki so ɗau soso. Furanni na ƙauna na baki so zana ɗan gizo, mai sarrafa mini rayuwa yadda ya dace ke ce. Masoyiya ke ce. Shige fadar ki na zauna, sarauta ki bani ki ce gani sarki ke sarauniya.